我叫王北乐，我来自美国，我现在是外教，在21世纪国际学校教学生，我是1年级班主任。没客气。Cewa kukan gabatar da kaina, na ce ni sunana Bello, ni malamin makaranta ne kuma ina koyarwa a wacce makaranta kaza da kaza kuma ina koyar da yan aji da. Dan Bello wani dan karamin yaro ne wanda baya son karatu, kullun sai game. Yana da zama tare da babansa da dan uwansa Dagus da kuma kawo Mansur, wanda kawo irin waɗannan kawunan ne waɗanda suke zuwa su liƙe a cikin gidan yayyansu ba sa komai, suna da wayo sai cinye wa mutane abincin gida. To ansoshin iri biyu ne. Ansa ta farko, ina da mutane da yawa waɗanda suke zuwa muke bidiyo da su. Shi yasa dama duk suke da sunaye daban-daban, suke da kaya daban-daban. Ansa ta biyu kuma duk wanda yake sha'awar abubuwa na fasaha, musamman kuma yanzu da akwai abin da ake cewa AI, akwai applications iri-iri waɗanda za ka iya yin abubuwa da yawa da su, waɗannan suna kawo ƙayatarwa a rayuwa, kuma in ka gwada musamman kamar Snapchat za ka ji daɗin amfani da shi. Na fi mai da hankali akan haƙƙin ma'aikata da malamai, musamman ma'aikatan gwamnati da malamai waɗanda ba a biyan su albashi ko ana ba su ɗan ƙaramin albashi wanda bai kai ya kawo ba, kuma ana tsammanin su za su taimaka wajen tsare rayukan jama'a ko kuma taimakawa wajen gina gimshiki na tattalin arziki a wannan ƙasa ta fi kowace yawan mutane a duk faɗin nahiyar Afirka. Ina gani wannan matsala ce. To ka san ai mu musulmai ne kuma Hausawa, kuma a cikin addinin da al'adun sa mace a cikin bidiyo ina gani kamar ni dai a waje na bai dace ba. To in dai har mutum zai iya kirkire ba tare da ya sa mace a ciki ba, musamman kuma yanzu dama kusan koyaushe in ka ga mace a cikin bidiyo wani lokacin abubuwan suna zuwa da abubuwa na rashin da'a, to shi yasa sai na ce ni na gani zan iya kokarin in yi bidiyo ba tare da an saka mace ba, kuma a hakan ya ja hankali, ya isar da sako kuma ya ƙayatar. Ni dan kasuwa ne. Wa bidiyo ne baya kawo min kuɗi, kuma dama ba niyyata bane na idan in samu kuɗi. Ina da kasuwar Bello wanda muke sai da kaya daga China. To wani lokacin na ga dama ina dan yin tallar kasuwar a cikin bidiyon, amma bidiyon na yin shi ne kawai saboda in taimaka wajen abin da ya fi samun kuɗi, wato ilmantarwa, faɗakarwa da jawo hankalin jama'a akan abubuwan da suke da mafi muhimmanci kuma suke da amfani a al'ummarmu. Ina fuskantar kalubale, ba ni da lokacin hada bidiyo saboda ina da abubuwa da yawa da nake yi. Akwai mutane da yawa da suke karkashi na a cikin makaranta, ni shugaba ne na ɗalibai na malaman ƙasashen waje, dole in kula da su, sannan kuma na kasuwanci kuma na da ma'aikata da yawa su ma dole in kula da su. Mutane ne duk suna da iyali, suna da rayuwa, wanda in kana matsayin shugaba dole ka mai da hankali ka tabbatar komai nasu ya tafi yadda ya kamata. To ba ɗaukaka sauran ƙasashen duniya ba ne, ina nuna yadda yake a can, sannan kuma ina fito da matsalolin mu a nan. To abubuwa masu kyau alhamdulillah in dai akwai su, to dama ai haka ake so, abin da ya kamata ai kenan. Amma mu mai da hankali akan irin inda za a samu gyara, saboda in aka yi wannan gyaran miliyoyin mutane da suke cikin matsaloli su ne za su amfana, kuma in aka samu wannan gyaran za mu ƙara koma mu dubo wata matsalar ta daban. To abin da yake faruwa shine ai ba ka da abin da ya fi naka, kuma matsalolinka su za ka fi mai da hankali a kai. In yau gidan makocinka na ci da wuta, za ka taimaka mishi kashe, amma kuma naka na ci da wuta za ka bar naka ne ka je kashe na makocinka, ko ba gaskiya ba? Littafi ne textbook na Najeriya
wanda ake koyawa yara, the use of hand, use of legs, use of mouth and use of head for carrying load. Ban sani ba watakila kai karatu a school masu AC, amma miliyoyin ɗalibanmu suna neman ilimi tun suna yara, ana nuna musu cewa amfanin kai shine ɗaukar kaya. Wannan ya nuna cewa ba a doshi hanyar cigaba ba, kuma abin ciwo ne, abin takaici ne a ce akwai irin wannan a cikin textbooks ɗinmu na yaranmu a wannan ƙasa. Ni abin kasan ya za a ce ne, inji yana da ɓangarori iri-iri. Akwai noti, akwai carburetor, akwai waya, ba zan iya zama carburetor in zama noti in zama tanki sannan in zama wannan ba. Dukkanmu ne za mu haɗu. Ni in ɓangare na ƙara hasko lamarin in fito da shi. Kai kuma me za ka yi, shi wancin me zai, waɗancin me za su yi, sai mun taru tukunnan mun haɗe. To shine za mu kawo canji, mutum ɗaya ba zai iya yi ba. Wasu za ka ga sun ce to yanzu kana ta fito da matsaloli, ba za kuma ka nuna yadda za a warware ba. To in na nuna maka yadda za a warware kuma ni zan zo in warware maka, ba na nuna maka da za a warware. To na nuna maka da za a warware kuma na warware maka, next me in samu maka aiki, to na samu maka aiki, to in maka aikin, to na yi maka aikin, to ga abincin na an samu, in baka shi a cikin baki. Kowa sai ya tashi yayi wani abu akai, ba kawai mutum ɗaya bane zai warware maka duka matsalolinka, ba kawai mutum ɗaya bane, kai ma sai ka tashi kai wani abu, ka ga me za ka yi, wani irin rawa za ka iya takawa, sai mu haɗu sai mu gyara ƙasar mu. Ina da aure, ina da mata Sahura da 'yar matandi guda ɗaya. Da nake karatu na fi sha'awar darasin geography da kuma haɗa fim. A guda ɗaya nake da ni take kama mana. Ni wannan guda ɗaya mata ishe ne yanzu, so nake in tabbatar na mai da hankali a kanta, na bata duk wasu abubuwa take bukata. Kasance wannan ƙasar tana da matsaloli iri-iri, ina gani samun yara da yawa ba zai yi amfani ba, ba zai alheri ba. Gwamma dai guda ɗayan da Allah ya mata albarka. To ni malami ne wanda nake kokari iya bakin kokari na in ga na yi amfani da abubuwan da na koya kuma na sani da kuma yawon da na yi na duniya, na kawo wani abu da zai amfani mutanen musamman a nan ƙasar Hausa a arewacin Najeriya. Ni dan asalin unguwar Galadanci ne a ƙaramar hukumar Gwale da ke cikin gari. A kowanne akwai irin wanda nake so. Idan na Amurkawa ne ina son kamar Jack Johnson, saboda waƙoƙin shi haka a kwance suke, ba batsa ba zagi, kuma yana kawo saƙonni ne musamman na soyayya ga matar shi. To in ina sauraron wannan sai ringa tunanin matata. Sannan kuma a na China kuma akwai da ɗan dama waɗanda nake so, su kuma suna waƙoƙi ne akan abubuwa kamar na al'adu, da yadda suke son inda suke zama, da yadda suke son mutanensu, kuma wannan shi sai ringa tuna min da gashi nan mu a nan Najeriya wata rana mun samu ci gaba, kuma mun yi kishin mutanenmu, mun yi kishin al'adunmu kamar yadda suke yi. A nan Najeriya ina son Fela Kuti saboda waƙoƙin da ya na rajin wayarwa da mutane kai ne akan gwamnati mara kyau, da kuma buɗe mutane ido akan irin matsaloli da ake da su a siyasance a ƙasar nan. A nan arewa kuma ina son DJ AB saboda abokina ne, kuma yana bani dariya, kuma yana son abinci, kuma ni kaga ma ina son abinci sosai. Ban samu ba dama. To ni da na zauna a America ma akwai abinci iri-iri. Sannan na fara zuwa America na je cin abinci, na ɗauka zanga shinkafa, aka bani hamburger da dankali, na ɗauka ɗan snacks ne ina jira yaushe za a kawo shinkafar, aka ce wannan shine abinci. To wannan ya gigita ni sosai. To ni ban taba gani an ci hamburger an koshi ba. Ni ba dan ai dan snacks ne ake ci ko dan lashe baki ne, amma a ce shine abincin, shi zaka ci ka tashi ka tafi aji.
ai na fi son ga na ci shinkafa na yi gumi ko ba ka tashi da kyar kana nishi kana haki.我叫王北路，我来自美国，我现在是外教，在21世纪国际学校教学生，我是1年级班主任。没客气。Cewa kukan gabatar da kai na ce ni sunana Bello, ni malamin makaranta ne kuma ina koyarwa a wacce makaranta kaza da kaza kuma ina koyar da aji da. To ai su sai da kayan su tukunna ake. Na fi son young balls. Ai kaza muna ci ne kullum. Amma ka san ni ina bidiyo ne ba wai dan abin da nake so ba. Kaga mu a nan wannan society din cin kaza shine makura wajen jin daɗi. Saboda haka ina saka kazan ne saboda waɗanda suke tunanin cewa babu wani abin da ya kai kaza daɗi. Kuma dai gaskiya sai ka saba da cin kaza ne shine zaka samu wani abin daban wanda zaka ci ya fi shi daɗi. Ka gani ina son gasasshen nama steak. Wannan ina gani ya fi daɗi. Su ci gaba da yi, kar ku miƙa wuya. Kuma inda farkon farawa ne ka ringa yin bidiyo kamar guda 3 a rana in za ka iya. In ka fara samun karbuwa sai ka ringa dan ragewa kana ragewa. Insha Allah in dai baka saka abubuwa kamar batsa ba ko kazanta ko rashin da'a to in Allah da zaka samu karbuwa kuma ina maka fatan ka samu karbuwa in dai ba za ka yi waɗannan abubuwa ba.